أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممدد. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من ثم ارجع البصر قلتين ينقلب إليك البصر قاطعا وهو حسين. بسم الله الأمير المؤمنين أنكرتون لفرق المؤمنين هدية بابا حبس عمر بن قبطان عمر بن قبطان رضي الله تعالى عنه الله يقال الدرش قولا سيتشي سلمت رسول الله صلى الله عليه وسلم ناجي منزل الله ترى دامن شاء الله تبدا غريش يقول يناجيوا إنما الأمان بالنية تكا أي كاباسة تبدا سيدنيا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Nuruddin Uthman. Mazaunin Kaduna, an haife ni a Kaduna, na taso a Kaduna, na yi makaranta a Kaduna. Yanzu haka ina kudancin Najeriya, ƙasar Yarbawa. Na zo ƙasar Yarbawa a shekarar 2014. Da niyyar da nazo wannan ƙasar Yarbawa da shi nazo ne da niyyar in yi shekara ɗaya ko biyu domin na koma arewacin Najeriya in ci gaba da rayuwa na. To amma zuwan da na yi sai na ga kai akwai gudumowa da ya kamata a ce mun bai wa addinin musulunci da kuma al'ummar musulmi a wannan yanki na kudancin Najeriya. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na yi extending zamana a wannan kudancin Najeriya na ci gaba da zama domin yanayin yadda za ka ga mutane game da sha'anin addinin musulunci ba su ɗauke shi a matsayin komai ba. Galibi mutane a kudancin Najeriya ɗin nan game da sha'anin neman ilimin addinin musulunci ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. To yana daga cikin dalilin da ya sa muka ci gaba da zama domin mu bada tamu gudunmuwar ga addinin musulunci kuma ga al'ummar musulmi gaba daya. Abu na farko da na fara yi shine fara karantar da yara karatun Alƙur'ani kaɗan. Hakikanin gaskiya mun samu nasarori kuma mun samu wasu abubuwan waɗanda za a kira su nasarori ne wanda muka samu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Domin babban target ɗin da na fara yi shine zuwa na shine in fara targeting akan ƙananan yara saboda su manya idan sun riga sun girma maganan kuma su je makaranta ko su koyi wani abu na addini ba ma shine a gabansu ba. Kuma abin da zai baka takeici shine sai ka ga manyan mutane waɗanda suke ansa sunansu musulmai kuma sun daɗe a musulunci amma ko karanta suratul fatihar da za su salla wasunsu ba su iya yi ba. So yana daga cikin abin da ya ƙara janyo hankalina na ce ya kamata a ce wannan opportunity da ya zo ya kamata mu yi amfani da wannan daman domin yaɗa karatun addini da kuma karatun Alƙur'ani a wannan yanki na kudancin Najeriya. So yana daga cikin dalilin da muka zauna. So mun fara abin kaɗan. Mun samu nasarori da yawa domin daga cikin yaran da muka fara koyarwa
an samu waɗanda suka wakilci wasu daga cikin jihohin Yarbawan nan a musabakar ƙasa wanda aka yi a Gombe a shekarar 2018. An samu ɗaya daga cikin ɗaliban da muka fara karatu da shi ya wakilci jihar Ogun, da wanda aka yi a Lagos a 2020 an samu ɗaya daga cikin ɗaliban da muka fara karatu da shi ya wakilci jihar Lagos, ya je wakilci jihar Ogun. So wannan shine ya ƙara bani ƙarfin gwiwa na cewa waɗannan yaran ya kamata mu targeting domin ciyar da gabansu nan gaba, saboda nan gaba insha Allah da su ne za a alfahari. Kuma ba zai yiwu a ce za a focusing akan manyan su ba. Abinda manya kawai manya daga cikin su ya dame su shine kawai neman kuɗi da kawai suka yi yaran su makarantar boko ta yanda za su zama wani abu nan gaba. To babban dalilin da yasa muka fara tara yara muna koyar da su wannan karatun Alkur'ani da wasu littattafai na addinin Musulunci shine saboda a tarihin wannan gari da muke zaune na Imo, Hausawa sun zo wannan garin fiye da shekara 100 da suka wuce. Hausawa suna zaune a wannan gari fiye da shekara 100 da suka wuce. To amma abin takeici shine ba a taba samun makaranta ta Islamiya guda daya wanda ƴaƴan su za su je su koyi addinin Musulunci ba, sai da Allah ya kawo mu wannan lokaci muka zo muka fara tunanin yanda zamu kirkirin musu makarantar addini ta yanda yaran su za su fara koyan addini. Kuma a hakan akai wannan makaranta ta An-Nurul Huda da muka kirkira, mun kirkire ta ne saboda ƴaƴan waɗannan mutanen da suke musulmai amma kuma ilimin addini bai dame su ba, musamman yanda za ku gani a PDF da hotuna da wannan. So mun fara karatu kadan da yake inda muke yin karatun guri ne wanda ba namu ba, kuma bayan guri ne wanda ba namu ba yaran da suka fara zuwa muna karatun da su kadan masu gurin suka ce a'a su ba su san ma yaran su cigaba da zuwa. Nayi kokari naje na samu shi asalin mai gurin har so uku akan cewa idan wani laifi ne ma muka yi mai, to dan Allah yayi hakuri ya bar mu mu cigaba da wannan karatun, saboda mu damuwan mu shine kananan yaran nan, idan muka kore su a gurin nan ba sa karatun nan ba mu san inda za su je su karatun addini ba, shine babban target din mu. Mutumin nan yace shi ba zai yadda ba, yace shi bai so kawai yaran nan su cigaba da zuwa. To haka muka cigaba muka sallami yaran nan suka koma gida suka zauna gida na kusan shekara 1 da rabi. Yaran ba sa karatu ba sa yin komai, daga dan abin da suka koya a guri na shine din nan dai har yanzu ba a ƙara komai ba. To daga baya abun bai yi min dadi ba matuƙa, sai ne kokari muka je muka sami wani daga cikin akwai wani masallaci kusa da mu da ake kira Imo, masallaci ne na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muka je muka samu shi wannan limamin masallacin akan cewa ga halin da ake ciki ƴaƴan nan ƴaƴan mu ne. Kuma babban abin da muke tunani shine mu baiwa yaran nan ilimin addinin Musulunci, saboda idan ka baiwa yara ilimin addinin Musulunci ka koya musu tarbiya ba wai yaran kadai ka taimaka ba, ka taimaki al'umma ne gaba daya, saboda su ne za su amfani al'umma, su amfani ƴaƴa, su amfani jikoki da jikoki da jikoki. Shi wannan limamin masallacin ya bani kwarin gwiwan cewa lallai ya kamata ayi wani abu akai, amma shawaran da ya bamu shine mu je mu samu su kwamitin wannan masallaci. Muka je muka samu su kwamitin wannan masallaci, suka nuna farin cikin su, suka nuna jin dadin su akan cewa lallai wannan kudiri ne mai kyau, kuma suka nuna farin cikin su akan cewa ci gaban nan da ya zo musu abu ne wanda bai zo musu ba shekara 100 da suka wuce, sai yanzu Allah ya kawo wanda ya kawo musu wannan ci gaban. Kuma insha Allah ba za su wasariyar da wannan damar tasu ba, za su iya kokarin su. To a haka suka yi kwamitin wannan masallaci, suka bada wani bangare a nan cikin masallaci, yara suka fara zuwa aka ci gaba da karatu a gurin. To bayan an ci gaba da karatu a wannan gurin
yaran suna karuwa, yawan su yana karuwa kullum. Gurin yayi ma yaran kadan, bayan gurin yayi ma yaran kadan, kamar yanda za ku ga hoton gurin a wannan PDF din da zan tura muku, da yanda za ku ga hoton yaran yanda muka fara karatun da su, da yanda aka fara da bayan kafin a dinka musu uniform, bayan an dinka musu uniform, da yawan population din, da yawan yaran, bayan da yawan yaran, da kuma gurin da yaran suke karatu, ta yanda gurin yayi musu kuncin da ba za su samu yalwan da za su yi karatu mai kyau ba. Shi yasa muka hada wannan video domin mu san cewa, mu nuna wa mutane cewa ga fa kokarin da muke yi a wannan kudancin Najeriya, saboda kowa ya san idan ana maganan ilimin addinin musulunci ana magana ne kawai akan arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya mu mun kuduri aniyar insha Allahu za mu yi kokari mu yada wannan ilimin addinin musulunci da ilimin alkur'ani a wannan kudancin Najeriya kamar yanda ya yada a ko ina arewacin Najeriya. Wannan shine aniyar mu da kudirin da muke da shi. To amma hakan ba zai yiwu ba sai da taimakon al'umma. Malamai kadai ba za su yi ba. Dole sai da taimakon al'umma. So shi yasa muka kirkiri wannan bidiyon da wannan PDF din, ga duk abubuwan da muke bukata nan, da duk abubuwan da ya kamata mutane su ingizo su zo su yi wannan al'amari. Wannan jihadi ne wanda mutum ɗaya ba zai iya yin shi ba. So ga duk abubuwan da muke bukata nan a cikin wannan PDF din, dan Allah ku karanta, za ku ga hotunan yara da abubuwan da suke ciki, da yanayin yanda gurin da ake karatun yake, da bidiyon yanda ake karatun, da shi shugaban makaranta, shugaban wannan masallacin, shine chief imam na wannan masallacin, ga shi ma bayanin da yayi game da wannan makaranta, ga shi ma abubuwan da ya faɗa game da wannan makaranta. Shi yasa muka ga cewa ya kamata mu tura muku wannan, saboda ku yi wani abu akai. Allah ya bamu ikon yi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sa wannan al'amari da zamu yi ya zama shine silan shigar mu aljanna, domin muna yi ne saboda gaba, ba wai muna yi bane saboda kanmu. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Bayan haka ɗan uwa da kuke kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode Allah madaukakin sarki da ya kaddare mu yi wannan takaitaccen bidiyo din, don mu kiraye ku don ku taimaka wa addinin Allah. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ku taimaka wa Allah, mafi girman taimakon da za ku yi ma Allah subhanahu wa ta'ala shine ku karfafi karantarwa addinin musulunci ta hanyar yawaitar masana ilimin addini. Ta hanyar haka musulunci yake samun kaiwa gagaci. Saboda haka muna kiran ku 'yan uwa musulmi akan ku taimaka wa makarantar An-Nurul Huda, wacce aka assasa ta a ainihin wannan gari na Ijebode karkashin Malam Nuruddin Uthman. Allah madaukakin sarki ya ba ku ikon taimaka, don girman Allah ku taimaka mu tabbatar da mu ga an samu abin da ake so game da wannan makaranta. Tattare da cewa kun ji duk bayanan da malam ya yi akan matsalolin da ake fama da shi a wannan yanki na kudanci, rashin kula da sha'anin abin da ya shafi ilimin addini, gaskiya ne akwai Hausawa da yawa sosai a ƙasar nan, amma kowa harkar gabansa yake, ga su kuma da 'ya'ya. To mustaqbal ɗinsu muke kallo, future ɗinsu. Waɗannan yaran idan ba mu kula da su ba, za su iya zame mana wato ƙadangaren bakin tulu. Idan ka ƙyale shi ya ɓata ruwan tulu, idan kuma ka je ka dake shi ka ɓata tulun gaba ɗaya ka ruguza shi. So mu yi amfani da nasihar da Allah madaukakin sarki ya mana a cikin suratul At-Tahrim, cewa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kawo kanku da na iyalanku daga wata wuta, wadda wannan wuta makamashinta wato waquduhan nasu wal hijara, makamashin wannan wutar wato mutane ne da duwatsu.
to dan kada ku samu dan kada Allah ta'ala yayi makamashin wuta da ku gaba alkiyama bayan kun kare kawo kanku to kuma ku yi kokari ku kare na iyalinku matan ku samu ilimin addini wajibi ne ayyan ku samu ilimin addini wajibi ne da wannan Allah madaukakin sarki yake alfahari da al'umma Allah baya alfahari da al'umma wacce take jahila bata san komai dangane da rayuwa da kuma addini ba saboda haka muke kiran ku don girman Allah ku taimaka wannan wato makaranta da ake kokarin ake tafafutuka a kayinta ta tabbata manufofin da ake da shi a kayinta ta tabbata Allah madaukakin sarki ba mu ikon taimaka kuma Allah madaukakin sarki ba ku ikon taimakawa barakallahu fikum da wannan takaitaccen bayanin ko takaitacciyar bayanin zamu dakata haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kamar yadda kuke ganin wannan hotunan yaran waɗannan yaran sune waɗanda muka fara yin karatu da su kafin masu wajen da muka fara yin karatu da su su ce ba sa son su ga waɗannan yaran a gurin bayan sun kore mu a wajen yara sun zauna a gida na tsawon kusan shekara 1 da rabi ba sa zuwa makaranta sa'annan sai kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna ta ba mu wani bangare a masallaci domin mu ci gaba da karatu to da yake masallacin yana tsakiyar kasuwa ce inda ake siyar da dabbobi ta yanda wani lokacin ma idan ana karatu hayaniyar kasuwa yana dauke hankalin yaran da muke karatun da su kuma wajen kamar yadda kuke ganin shi a hoto haka yayi ma yaran kunci ta yadda ba zai iya dauke yawan adadin yaran da muke da su ba balle har su mori karatu yadda ya kamata saboda muna da dalibai da yawa a wannan makaranta ta mu ta An-Nurul Huda domin daga ranar da muka fara bayar da form a rana guda sai da muka yi ma dalibai 70 zuwa 75 register a wannan rana kuma tun daga wannan ranar da muka fara karatu a wannan waje yaran suna karuwa a kullun kusan kowace rana sai mun yi masa babban yara register a wannan makaranta ta mu domin kamar yadda bayani ya gabata a baya musulmai suna da matukar yawa a wannan yanki da muke zaune amma ba a taba samun wata makaranta guda daya ta islamiya inda ƴaƴan su za su je su koyi karatun addini da karatun alqur'ani ba sai da Allah ya kawo mu wannan lokacin muka kirkiri wannan makaranta ta An-Nurul Huda domin mu hada al'ummar musulmi waje guda daya mazan su da matan su da yaran su da manyan su musamman waɗanda suke zaune a wannan yanki na kudancin Najeriya domin mu koya musu ilimin addinin musulunci a zamanance da kyawawan halaye da kuma nusar da su akan jin tsoron Allah subhanahu wataala da aiki da hakikanin koyarwar alqur'ani mai girma da karantarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata na kwarai sune as-salafus salih kamar yadda bayani ya gabata game da takaitaccen tarihin kafa wannan makaranta ta mutan Nurul Huda da kuma musabbabin dalilin da yasa aka kirkiri wannan makaranta bayan haka akwai kudurori da manufofi masu dimbin yawa wanda wannan makarantar take da su akan ƴaƴan al'ummar musulmi a wannan yanki na Yarbawa kadan daga cikin kudurori da manufofi da muke da shi a wannan makaranta shine muna so mu tsara ta daidai da zamani ta yanda ɗaliban makarantar za su samu tsaftataccen ilimin addinin musulunci da na boko a bai daya sannan mun kudurci aniyar samar da yara masu halin kirki da nagarta a cikin al'ummar mu domin gobe a bisa tsari na musulunci sannan abu na hudu shine zamu yi amfani da wannan damar domin mu dinga dauko malamai daga arewacin Najeriya waɗanda suke da ilimin addinin musulunci da ilimin zamani kuma ba su da aikin yi domin mu ba su aikin yi don su dogara da kansu wannan shine kadan daga cikin kudurori da manufofi masu yawa wanda wannan makaranta ta mu ta An-Nurul Huda take da su sannan kuma wannan makaranta ta mu tana da bukatu masu dimbin yawa domin dorewar ta domin ta cika waɗannan burika da aniyoyi da muka dauko insha Allah abubuwa da muke bukata domin dorewar wannan makaranta su ne kamar haka na farko muna bukatar ploti domin gina wannan makarantar ploti mai girman da zai iya gina mana akalla azuzuwa guda 8 da office guda 3 da kuma dakunan kwana na dalibai maza da kuma dakunan kwana na dalibai mata domin muna da dalibai maza da mata bayan waɗannan da kuke gani a hoto waɗanda za su dinga zuwa daga kowane lungu da sako na jahohin Yarbawa da kuma makwabtansu bayan nan kuma muna bukatar inda zamu gina dakuna na malamai kamar yanda muka yi bayani a baya ta yanda zamu dinga kawo malamai ne daga arewacin Najeriya suna zuwa nan suna koyarwa shi yasa su ma malamai muke so mu gina musu gurin da za su zauna sannan abu na biyu muna bukatar mu yi ma makarantar register a ma'aikatar ilimi ta gwamnati sannan abu na uku muna bukatar kujeru da tebura waɗanda zamu saka a azuzuwan dalibai da kuma ofisoshin malamai sannan abu na hudu muna bukatar gadaje waɗanda zamu saka a dakunan kwana na dalibai maza da kuma dakunan kwana na dalibai mata sannan kuma muna bukatar mu gina rijiyar burtsatsai a wannan makaranta domin samun ruwan sha mai inganci kuma mai tsafta
sannan kuma muna buƙatar abin da za a gudanar da makarantar na tsawon shekara ɗaya. Waɗannan suna daga cikin manya-manyan buƙatu da wannan makaranta take buƙata domin ɗorewarta da cigabanta. Shi yasa muka faɗaɗa neman taimako zuwa ga al'ummar musulmi waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwan na alkhairi na gina masallaci da gina makarantu da gina guraren waƙafi ta yanda za su dinga samun lada da zai zama sanadiyar shigarsu aljanna ranar gobe kiyama. Duka waɗannan buƙatu da muka bujiro da su domin ci gabar wannan makarantar, domin ɗorewar wannan makarantar, mun yi kiyasin za su lashe kuɗin da suka kai $60,000 daidai da naira $30,900. Kuma mun yi imani da cewa insha Allahu al'ummar musulmi waɗanda suke irin waɗannan abubuwan alkhairi za su tallafa mana, su taimaka mana domin ci gaban wannan makaranta tamu, domin ci gaban wannan da'awa tamu. Wannan abu ne mai sauki a gurin Allah. Ga kuma yanda ginin makarantar muke so insha Allahu ya kasance. Domin tuntubar mu za ku iya kiran number shugaban makarantar 0811460059. Muna muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, sannan Allah ya baku ikon tallafa ma wannan da'awa tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Abdulhamid Aditoro, one of the teachers for Nurul Huda Quranic Center and also one of the parents. We have the mission to inculcate or to make the children around here in Ijebu and Ijebu environs to love the Quran. Our target, our aim is to make the children, the young children especially, but not excluding the adults or whoever urges to learn the Quran as encouraged by Allah's Wajal. We are trying our simple best. We have learned the Quran from the best of the teachers around the country, from the north, the west, the south of the country, to come down to this place to teach the young ones, for them to love the Quran, love to read, love to recite fluently, and love to memorize the Quran of Allah's Wajal. And that is why we are appealing to the worldwide to assist this center in whatever capacity for us to be able to achieve these aims and objectives. We pray Allah make it easy. Walillahi alhamd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.